Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna, kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake haɗa katin darasi na uku. Wannan shine na ƙarshe. Bi ma'ana mun yi muku darasi na ɗaya yadda za ka ɗauko application ɗin. Mun yi muku darasi na biyu yadda za ka haɗa katin da Turanci. To insha Allahu yau za mu yi muku darasi na uku yadda za ka haɗa katun da Hausa da kuma yadda za ka create na karakter da kake so, mace ce ko namiji. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, za ka shiga cikin plotago ɗinka kamar haka, sai ka jira shi ya buɗe ma. Bayan ka jira shi ya gama preparing plotago magic, to zai gama loading, zai kawo ka wannan fuskar. Kamar yadda muka gaya muku a baya, wannan ita ce fuskar shi ta biyu. To sai ka zo ka danna inda aka rubuta create bidiyo ɗin nan. Bayan ka danna sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Yanzu gashi nan ya kawo mu scene ɗin inda za a yi aikin. To sai ka jira shi kaɗan ya gama loading, zai kawo ma background na waje da dama. To yanzu wannan background ɗin ya burge mu, za mu yi sim a cikin shi. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta no actor ɗin nan. Bayan ka danna shi zai kawo ka nan ga karakta nan da na create da kaina. To amma yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi ƙirƙiri naku da kanku. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta no karakta ɗin nan. Bayan ka danna sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma zai kawo ka nan wajen, ga waje na inda aka rubuta dadin. Sai ka zo ka danna shi idan mace kake so. Idan namiji ne, gashi nan ya riga ya nuno mana namiji a nan wajen. To mu yanzu za mu haɗa muku da namiji ne. Sai mu zo mu danna inda wannan alamar fuskar take. Idan muna so mu canja mai kala, kun ga yayi zoomin ya kawo mu nan. Idan farko ne a nan, duk fuskar da ka danna za ta ma loading ne sai ta buɗe. Sai ka zo ka zaɓi wadda kake so ka ɗora. To mu yanzu za mu ɗora mai wannan fuskar. Kun ga fuskar ta riga ta canja. Sai mu zo mu shiga inda kalar gashin nan take, mai fuskar, mai alamar fuskar mace. Sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna shi ma zai buɗe mana. Sai mu zaɓi kalar gashin da muke so mu sa mai. To yanzu za mu ɗau wannan jan. Kun ga yanzu jan gashi ya bayyana a kan shi. Sai mu zo wajen gashin baki, gashi. Sai mu zaɓi kalar gashin bakin da muke so mu sa mai. Yanzu yana da wannan kalar gashin bakin. Idan muna so mu canja wani, sai mu sa mai kamar wannan. Kun ga yanzu wannan ya bayyana a fuskar shi. To idan ya burge ka, za ka iya bari shiga wani waje na a ƙasa inda za ka canja gashin bakin kala. Yanzu haka mun sa mai kalar ja. Yanzu mun sa mai baƙa. To yanzu wannan baƙar tafi. Sai ka zo ka shiga inda alamar idan nan take. Bayan ka danna sai ka jira shi ma kaɗan ya buɗe ma. To sai ka zaɓi kalar idan da kake so ka sa mai. Yanzu mun sa mai wannan. Kun ga idan ya canja. Sai gira ita ma gashin ido. Sai mu zo mu zaɓi wannan. Kun ga yanzu ya riga ya canja. Sai gira ita ma ga ta ƙasa, sai mu sa mai wannan girar. Kun ga yanzu ita ma ta riga ta canja. To sai kala. Idan kana so ita ma sai ka zaɓi wadda kake so ka sa mai kala. Kun ga yanzu girar ta riga ta sa jan kala ita ma. To sai alamar gilas, ga ta nan. Duk gilas ɗin da kake so ka ɗora mai, za ka iya ɗora ko hula ne. Amma duk wanda kuka gani da kwandon shara fa sai ka siya da kuɗi. Wanda ba shi da kwandon shara shine za a baka firi. Kamar yanzu wannan baƙin, kun ga ya riga ya hau. To yanzu wannan shi da karakter da muka ƙirƙira. Sai ka zo ka canja mai riga idan wannan rigar ba ta burge ka ba. Yanzu mun sa mai wannan rigar. Kun ga yanzu mu wannan ta burge mu. Sai mu zo mu sa mai wando. Idan wannan wandon ya burge ka, za ka iya canja mai kala. Kun ga kamar wannan kalar, yanzu wannan wandon ya riga mun canja mai kala. Sai takalmi anan. Tunda bai zo da takalmi ba, kun ga anan duk ga takalma nan kala-kala. Sai ka zaɓi wanda kake so ka sa. Idan na mace ne ga su nan, idan na namiji ne shi ma. Amma duk wanda kuka gani da kwandon shara ya kasiya. Sai mu ɗau wannan baƙin. Kun ga mun sa mai. Sai mu zaɓi kalar da muke so mu sa wannan takalmin. Kun ga yanzu wannan farin haka ya riga ya burge mu. Sai nan wajen sai mu zo mu rubuta mai sunan da muke so ya bayyana a jikin shi. Bayan mun gama haɗa shi, sai mu sa Yusuf KNTV. Sai mu saving. Bayan mun yi saving zai dan yi loading kaɗan, sai ya buɗe mana. Bayan ya gama loading zai kawo mu ainihin inda za mu ɗauko shi mu sa shi a cikin scene ɗin da za mu haɗa yanzu. To yanzu gashi nan har yanzu yana mana loading, ya kusan gamawa.
idan ya gama za mu nuna. Yau to kun ga anan ya riga ya kawo mana wannan karkatar da muka haɗa. Yauwa bayan ka gama sai ka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kun gan shi can a tsaye ya bayyana, sai ka zo ka danna inda aka rubuta no acto ɗin nan again. In kana so ka choosing na wani character sai ka zo ka danna mai sunan Academy TV1 ɗin nan. Bayan mun danna shi kun ga su can a tsaye sun bayyana. To idan muna so dukan su mu zauna akan kujera, sai mu zo mu danna inda aka rubuta to the left and the presentation ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna sai mu sa a table ɗayan. Kun ga shi ya samu kujera ya zauna. Shi ma ɗayan sai mu zo mu danna again, sai mu zo mu danna inda aka rubuta cross ɗin nan. Bayan mun danna kun gan shi ya bayyana shi ma akan kujera a zaune. To yanzu idan muna so su yi magana da Hausa a junan, sai mu zo mu danna wannan alamar. Bayan mun danna wannan alamar ga inda aka rubuta no actor, sai mu danna wa muke so ya fara magana, sai mu danna Academy TV1. Kun ga fuskar ta bayyana. Sai mu zo mu danna wajen alamar voice ɗin nan, ga wani tsakiya na inda aka rubuta recording voice, sai mu zo mu danna. Bayan mun danna sai mu duk maganar da muke so yayi. Kun gani can yana jijjiga kai, sai mu zo mu danna jan. Bayan mun danna kun ga anan sama ya sa mana no sound while hard check microphone close. To yanzu abin da yasa ba zai dau wannan voice din da muka yi ba, muna bidiyo record ne, shi yasa ba zai nuna mana cewar yayi voice din yayi ba. Sai mu danna good din nan, sai mu kara danna choosing din nan again, sai mu danna no actor din nan, sai mu zo mu danna Yusuf KNTV. Kun ga fuskar ta bayyana. Shi ma sai mu zo mu danna wajen microphone din nan, sai mu zo mu danna voice record shi ma kamar haka. Sai mu duk maganar da muke so shi ma kamar yanda muke so shi ma, sai mu danna jan. Bayan mun gama anan sama kun ga ya ƙara rubuta mana close, saboda muna bidiyo record ne, shi yasa wannan voice din da muka yi ba zai hau ba. Sai mu danna haka. To haka za ka yi ta yi. Haka za ka yi ta yi ko su nawa ne. Kun gani in ka ƙara dannawa kamar haka, sai ka danna ka sa Academy TV again. Shi ma sai ka zo ka ƙara danna nan, sai ka ƙara danna abin da duk kake so ya faɗa. Shi ma sai ka zo ka danna close, sai ka danna done ɗin nan. Bayan ka danna sun yi magana kenan. Sai a nan wajen ga inda aka rubuta natural nan, wasu abubuwa ne da ake cewa alamar ɗaga hannu, motsi, tsoro, ɗaure fuska. Kaga in ka danna frown din nan kun ga ya juya kai. In ka danna sad kun ga yanda yi. To haka za ka yi ta sa musu natural ko su nawa ne. Sai ka zo ka danna natural again, shi ma akan Yusuf, sai ka sa mai shine. Kun ga yanda fuskar ta koma shi ma bayan mun sa mai shine. Sai mu zo mu danna Academy TV, sai mu sa natural, sai mu danna shi ma duk abin da muke so kamar haka. Bayan mun danna sai mu sa wannan bisin din. Kun ga ya ɗaga hannu. To yanzu a nan muna so mu yi rubutun Hausa, bi ma'ana ya zo mana da subtitle ga inda aka rubuta right nan. Sai mu zo mu rubuta duka abin da muke so mu rubuta kamar haka. Bayan mun rubuta sai mu dawo ƙasan wannan Yusuf KNTV, shi ma sai mu rubuta duk abin da muke so shi ma akan wajen rubutun shi kamar haka. Shi ma sai mu rubuta duk abin da muke so a gurguje dai kuna gani. Sai mu zo mu ƙara danna Academy TV, shi ma sai mu zo mu rubuta duk abin da muke so mu rubuta shi ma kamar haka. Kun gani kamar haka. Barka ya gida ya aiki, shi ma kun gani yayi. Sai mu zo mu koma baya zuwa sama. Ga wani waje nan inda alamar farkon rubutun take, kun ga mun bayyana anan. Sai mu zo idan muna so mu sa umarni daga wane ko wane ko wane, sai mu zo mu danna wannan alamar A din, sai mu rubuta kamar haka a screen din. Sai mu rubuta umarni kamar dai haka. Kuna gani umarni daga, kuna gani Yusuf KNTV. Sai mu danna good. Bayan mun danna kun ga sunan ya bayyana akai. To idan muna so mu sa waka, sai mu danna wajen music din nan, sound kenan. Duk kalan kiɗin da muke so sai mu sa. Sai mu danna happy. Sai mu zo mu danna kan Academy TV. Sai mu danna kiɗa. Sai mu sa mai music shi ma a wajen magana da zai. Sai mu sa sad ne ko happy. Sai mu zo wajen Yusuf KNTV, shi ma again. Sai mu sa mai kalan kiɗin da muke so ya bayyana a wajen. Sai mu danna happy. To sai mu zo wajen Academy TV din nan kamar haka. Sai mu danna wajen alamar kiɗan nan. Idan muna so sai mu danna nan. To ga inda aka rubuta get more music, sai mu danna shi. Idan muna so mu uploading na wani kalan kiɗan, sai mu danna nan. In ba ma so kuma sai mu rabu da iya wa'annan kawai, sai mu bar shi haka. To yanzu kun ga wannan shi ne wanda muka haɗa, su ne za su yi magana da Hausa. Yanzu ko da mun yi muku saving, ba za ku ji wannan magana tasu ba, sai dai ku ringa ganin subtitle kawai yana bayyana. To amma saboda bidiyo record din da muke yi
voice din ba zai bayyana ba, saboda haka ba mun muku saving ba. Amma in kai kana so kai saving, ga wata alama na inda aka danna na, sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta wannan din, sai ka zo ga anan an rubuta export with subtitle. In kana so da subtitle sai ka danna sama, in baka so da subtitle sai ka danna na ƙasa. Wannan shine ƙarshen darasin namu a cikin wannan application mai suna Plotago story. Duk wasu hanyoyi da zamu nuna muku mun nuna muku su a cikin wannan application din, su ne iyakacin hanyoyin da ake amfani da su. Sai kuma ɗaya hanyoyin da dole sai dai ka siya da kuɗi. Mun gode, mun bar ku lafiya. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum, barkan ku da kasancewa da manhajar mu da take kan YouTube mai suna Yusuf KN TV, domin faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana da labarin da sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.